To fa asiri ya tonu, asirin wani shugaban 'yan bindiga ya tonu a jihar Katsina bayan ya sace ɗiyar kawunsa. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga ya ba mutane matuƙar mamaki, inda ake ganin cewar lallai bai kamata a ce koda yana yin garkuwa da mutane ba, ya sace wacce take 'yar uwarsa ta jini, domin lallai ɗiyar kawunka lallai kai ma ɗiyarka ce. To amma yanzu mutane kwata-kwata ba su duba alaƙar tsakaninka da su, domin ma an ce wani lokaci maƙocinka na nesa ma ya fi ɗan uwanka. To barantana kuma a ce yau kawunka ne za ka yi ma irin wannan aika-aika, wanda ko da wani lokaci idan wani abu ya same ka da 'yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, da kuma 'yan uwanka wanda kuke uba ɗaya kowa da uwarsa, to za ka ga su ma suna ƙoƙarin su taimake ka ne. Haka kuma maƙota da 'yan uwa da abokan arziki. Amma wannan shugaban 'yan bindiga saboda tsabar cin amana ya rasa inda zai je ya ci amana, sai wajen kawunsa, inda ya sace 'yarsa ya ɓoye tare da shi da abokansa, inda suka buƙaci cewar lalle sai an ɗauki kuɗi an ba su kimanin miliyan 50, in kuma ba a samu wannan kuɗi ba lalle za su iya halakar da wannan yarinya. Inda bayan an kira mahaifin wannan yarinya, hankalin shi ya tashi matuƙa, ganin cewar lalle shi yanzu bai da naira miliyan 50, sannan kuma bai san yadda za a yi ya samu wannan miliyan 50 ba. Kuma gashi ya san irin abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙasar nan tamu. Su wayannan 'yan bindiga matuƙar suka riga suka saci naka, suka ƙaƙaba maka wannan doka na kuɗin fansa da za ka kawo, idan har ka samu kuskure baka ɗauki wannan kuɗin fansa ka bayar ba, to ka tabbatar fa za su kashe kowaye naka idan suka kama shi. Inda wannan mahaifin yarinya ya dinga ba su baki, Allah annabi su haƙuri, duk da dai kowa sun cewar 'yan bindiga ba sa aikin Allah, ba sa aikin manzon Allah. Kuma ko da jami'an tsaron 'yan sanda ne ko sojoji ko kwastam yanzu suka tare ka a hanya, ka ce musu dan Allah dan manzon Allah, lalle ba su taɓa sauraron ka ba, kuma za su nuna maka lalle ba aikin Allah ne suke yi ba. Ko da jami'an sanda abin da suka fi ganewa shine ka ɗaga waya kawai ka kira wani kusa a gwamnati, to lalle shine za su saurare ka, inda zai hana a yi ma rashin mutunci. To amma in ba haka ba, kwata-kwata ba za su saurare ka ba. Haka su kuma irin wayannan 'yan bindiga idan sun tsare ka, abin da suka sani kawai shine su ji wasu 'yan bindiga sun kawo hari, ma'ana 'yan sanda ko sojoji sun kawo hari a wannan guri, inda za su fitattake su, to shine kawai za su iya guduwa su kyale ka. Ko kuma kai in ka da bindiga lalle kai ma ka buɗe musu wuta domin ka ceci rayuwarka. Amma idan dai ba haka kai ba, to duk wani magiyar da za ka yi musu lalle za su nuna maka su ba su san wannan ba. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan. Amma abin da zai baka haushi da wayannan 'yan bindiga, bayan duk wannan baban yarinya ya gama lallashin su lalle da dabara har dai aka yi ciniki, inda aka dawo cewa lalle zai ba su miliyan 2, inda suka nuna cewa lalle sun yarda za su karɓi wannan kuɗi, inda suka faɗi inda za a kai musu wannan kuɗi cikin daji. Idan an kai wannan kuɗi lalle za su je su ɗauka, sannan kuma su faɗi inda zai je ya ɗauki wannan 'ya tashi. To amma kuma abin da zai baka mamaki, shi wannan mutum lalle duk da an kama 'yarsa bai razana 100% ba, bai tsaya kuma sanya ba kamar yadda sauran mutanen mu suke yi. Tunda da dama wani lokaci zaka ga ayin garkuwa da naka, amma ba asalin 'yan bindiga ne ba, a'a wani lokaci abokinka ne zai sace ɗiyanka, ko a cikin maƙotanku ne wani zai sace 'yarka ya kai ta wani guri ya ɓoye, amma kuma ya maka barazana da cewa shi ɗan bindiga ne, ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka je ka kai mashi daji. Kai kuma da kiwawa ne, maimakon ka sanar ma jami'an tsaro ba za ka gaya musu ba, a ƙarshe sai ka ɗauki wannan kuɗi ka je ka kai daji su karɓa, shikenan kuma gobe su ƙara dawo maka, alhalin ba asali 'yan bindiga ne ba. To amma shi wannan bawan Allah lallai ya hikima matuƙa. Dama ko da wani lokaci su jami'an tsaro sun ce duk lokacin da ka ga wani abu wanda ba gane ba, lalle kai maza ka gaya musu domin su zo su gudanar da bincike, ko ta hanyar waya ko kuma ta hanyar ka tafi ofis ɗinsu ka sanar musu kai tsaye. Haka shi ma wannan bawan Allah yayi, inda ya tafi kai tsaye ofishin 'yan sanda ya gaya musu lalle ga abin da ke faruwa, yanzu 'yarsa ta ɓace, an yi kwanaki da dama wanda bai ganta ba, amma daga baya
an samu wani bafulatani ya kira shi inda ya ce lallai shine shugaban 'yan bindiga kuma shine ya sace wannan yarinya, in ba da kuɗi ba lallai zai halaka ta, inda 'yan sanda suka yi wannan bawan Allah tambayoyi da dama, suka karbi lambar wayar da ake kiransa ake magana da wayannan barayin daji, inda 'yan sanda sai suka yi tracking din wannan lambar waya, inda suka gano inda wayannan barayi suke. Daga nan sai suka ce to wannan kuɗi miliyan 2 da zai je ya kai lallai za a haɗa shi da jami'an 'yan sanda da kuma jami'an sojoji domin a shiga daji a kai wannan kuɗi tare, amma su 'yan sanda da sojoji za su samu guri su kwakwanta su ɓoye da bindigogi, tunda dai kowa ya san wa'annan mutane lallai ba su da imani, domin wani lokaci yadda suke idan an kai musu kuɗin fansa sukan rabu kashi-kashi ne, wasu za su hau kan bishiya, wasu kuma suna ƙasa da makamai, da zaran ka zo da jami'an tsaro duk inda suke za su iya hango ku da kai da wannan jami'an tsaro. Wani lokaci a ƙarshe za ka ji sun kira ka a waya cewar lallai sun ga ka tare da jami'an tsaro, kuma wannan wanda yake hannunsu matuƙar jami'an tsaron nan ba su koma ba za su iya halaka shi, haka za ka ji sun gaya maka. Wani lokaci kuma da kai da jami'an tsaron gaba ɗaya za su iya zagaye ku, tunda wasu suna kan bishiya wasu suna ƙasa, sai dai ku ji ruwan harbi ko ta ko'ina, a ƙarshe gaba ɗayan ku su halaka ku, sannan wanda suka kama su halaka shi, wannan kuɗin fansa kuma su karɓa da tafiya su. To amma duk da haka wannan 'yan bindiga da yake lalle su ba su da bindiga hannunsu, wannan abin sabo ne a gurin su, yanzu suka fara, ba su ɗaya suna harkar ba, amma dai sun san da za su hikima su yi garkuwa da mutum domin a ba su kuɗin fansa. Baccin an je an kai musu wannan kuɗi daji, haka wani 'yan sanda da sojoji suka samu guri suka kwakwanta inda suke jira su ga wani 'yan bindiga sun zo sun ɗauki wannan kuɗi. To daga cikin su sai ga mutum ɗaya ya zo zai ɗauki wannan kuɗi, inda 'yan sandan nan da sojoji suka tsaya suka kyale shi har sai da suka tabbatar da ya ɗauki wannan kuɗi. To tunda bayan ya ɗauki wannan kuɗi sun tabbatar fa yanzu zai tafi ne, inda ba su tsaya wata ba suka fara harbi sama, inda ya nuna cewar zai fita da gudu, inda suka dakatar da shi cewar in fa ya riga ya gudu za su harbe shi su halaka shi. To kaga shi ma baya son ya mutu, inda take yanke wannan dan bindiga ɗaya bai gudu ba, inda baccin sun gama wannan harbe babu da dan uwansa a gurin wanda ya mayar da martani, inda suka jefa shi a mota suka taho da shi. Kamar yadda kuke gani lalle nan lokacin da aka fira da shi ne tare da shi da abokansa 'yan bindiga wanda kama a wannan lokaci, inda suke bada bayanai yadda aka yi suka fara wannan harka ta garkuwa da mutane da kuma inda suka kai wannan yarinya. To baccin wannan dan bindiga ɗaya da aka kamo lalle ya ji wahala ofishin 'yan sanda ya bada bayani filla-filla, inda su ma aka yi bincike, sannan aka je aka kamo wa'annan mutane guda 2 da kuka gani, inda suka zama su 3 kenan. Allah ya sa ita wannan yarinyar dai kamar da kuke gani lalle tana raye, kuma ba su riga suka halaka ta ba, shine abin inda ya zo da sauki. A wani bangaren kuma zaka ga babu sauki, domin ita doka ta jihar Katsina cewar duk wanda aka samu yana da hannu a harka ta garkuwa da mutane ko kuma yana taimaka ma 'yan bindigan nan ko ta wani bangare ne, ko dai ka sai abinci ka kai musu, ko ka sai mashina ka kai musu, ko ma dai wata alaka ce ta alaka da su, to lallai fa idan aka kama ka da wannan laifi a hukumance, to lallai hukuncin kisa ne. To yanzu wa'annan bayan Allah da kamar da kuke gani ga san duka an kama su, yara ne matasa wa'anda dukkaninsu babu wanda shekara 25, amma kuma suka yanke ma kansu wannan gurguwar shahara. Abin da zai baka haushi wayannan yara da gani dukkanin su yara ne 'yan makaranta wanda yanzu haka suna tsaka da karatu, wanda iyayensu suka sa su, amma kuma suka zo suka ɗebo wannan abin kunya akan su samu kuɗi. Har ma ɗaya daga cikin suna cewa lallai lokacin da zai sai mota ya riga yayi, idan an ba su wannan kuɗi miliyan 2, shi a tunaninsa miliyan 2 wani kuɗi ne mai yawa wanda yake hangen cewa lallai zai yi wuta sayan mota da shi, har kuma ya wasu bukatu da shi. To yanzu gashi nan wannan mota bai saya ba, gashi yanzu asirin shi ya tonu, wanda yanzu sun shiga hannun jami'an tsaro, wanda yanzu idan aka kai su kotu aka tabbatar da hukuncin da ake tuhumar su akai, hukuncin su fa hukuncin kisa ne, za a kashe su a banza a wafi. Alhalin su asalin 'yan bindigan masu garkuwa da mutane lallai suna cikin daji, kuma su waɗancan asalin 'yan bindigan lallai idan sun kama mutum a jihar Katsina wani lokaci za su aje shi ne a dajin Zamfara, kuma su karɓi kuɗin su a jihar Katsina, da idan an ba su wannan kuɗi sannan su saki mutum ta yankin Zamfara ya tafi. Idan kuma wannan kuɗi an je karɓa jami'an tsaro suka kama wanda je karɓa wannan kuɗi, to su ma wanda suka kama suna hannun su lallai za su halaka su. Yanzu waɗannan yara kaga sun yi biyu kenan. Na farko dai gashi wanda suka garkuwa da shi dan uwansu ne, yanzu wannan zumunci da ke tsakanin iyaye sun riga sun bata shi har abada, ko ba za su taba daidaitawa ba. Domin yau ka kaddara wannan bawan Allah da aka garkuwa da yarsa, ko da zai fito
kuru-kuru ya ce waɗannan yara ya riga ya yafe musu babu komai, ita hukuma ba ta yarda da wannan yafiya ba, kuma dole sai an hukunta su, domin idan aka ce yanzu an kyale su dawo cikin al'umma su ci gaba da rayuwa, gani za a yi cewar ko da wani lokaci da an yi ɓanna za a dinga zargin cewar su ne, tunda yanzu sun riga sun ɓata rayuwarsu da sunan garkuwa da mutane. Duk da dai shi wannan harka ta garkuwa da mutane tunda ta shigo arewacin Najeriya yanzu ana samun mutane da dama wanda zaka samu lalle su ba 'yan bindiga ne ba, amma tsautsayi da rashin hankali yakan sa su shiga sunan masu garkuwa da mutane, a ƙarke sai ta ja a kama su ba su ji ba su gani ba, kuma a ƙarke duk wanda aka kama da irin wannan harkar hukunci ɗaya da yanke mishi da asalin 'yan bindiga wanda suke zuwa suna garkuwa da mutane. Ko da kuma kai wannan garkuwa da mutane da ka taɓa yi na farko ne baka taɓa samun komai ba, su 'yan sanda babu ruwansu da wanda ya shekar 100 yana yi da kai da ka fara yau za a ce duka hukunci kuɗe ne, domin kai kanka yau idan da ka yi abin nan ka ji daɗi 100%, lallai ba za ka bari ba, za ka ci gaba da yin wannan abin ne har abada. Dan Allah na annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Fatima Abubakar, su wane ne suka dauke ki? Abdul. To ya suka gaya miki lokacin da za su dauke ki? Aka suka ce wai umma suna Katsina wai za su kai ni Katsina. Shi ne suka kai ni wani waje. Ina ne suka kai ki? Za ki iya gane wurin? Wace unguwa ce? Birnin Katsina. Birnin Katsina? To suna baki abinci? Tuwo kawai suke baki? Kwanan ki nawa a can? 5. Kwanan ki 5? da Allah kawai da ita ya yaudare ta da cewa zai je saya mata alewa, ya ɗauke ta ya gudo da ita jihar Katsina. Dama kuma ya shirya da abokansa su biyu, Aliyu Salisu da Muhammad Ibrahim, inda suka je wani gida a nan unguwar Kwado suka ɓoye yarinyar nan kwananta 3, suna kiran baban yarinyar a waya suna cewa su Fulani ne kidnappers, idan bai kawo kuɗi a miliyan 2 ba za su kashe yarinyar nan. Shi kansa ma sun yi threatening, sun ce za su zo su ɗauke shi, saboda haka hankalinsa ya tashi kuma ya zo ya mana rahoto. Jami'anmu na bangaren anti-kidnapping suka shiga bincike, kuma Allah ya bada nasara. Ɗaya daga cikinsu wato Aliyu Salisu, lokacin da ya je zai karɓi wannan kuɗi miliyan 2, jami'anmu suka yi ram da shi suka kama shi, kuma daga bisani ya faɗa mana inda sauran mutum biyun suka ɓoye, su ma aka bi su aka je aka kama su. Wannan wani darasi ne da za mu gani na cin amana wanda aka samu salon shi, kamar yanzu a ce irin wannan a ce ɗan uwa wanda yake ciki ɗaya da dangantaka da komai, a ce da kai za a haɗa baki domin a cuci zuri'a ku a karɓi kuɗi. Ya kamata mutane su hankalta kuma su gane cewa maganar harkar aikata laifi musamman na sata da garkuwa da mutane, mun sha faɗa cewa lallai duk inda kaga an yi shi to za ka ga cewa da sa hannun wani na kusa da kai, ko makoci ko ɗan uwa ko wani abu. Zo ya sunanka? Sunana Abdulrazak Ibrahim. Abdulrazak, shekara ka nawa? Shekara ta 19. A ina kake da zama? An haife ni ne a Kafur Local Government Mahangi, amma ina zaune a Kano. A Kano? Kai ɗan asalin jihar Katsina ne? Asali. To me ya faru ga ka a headquarter 'yan sanda? Wallahi mun shirya ne da ni da abokaina ga sunan su biyu akan za mu ɗauko 'yar kawuna Fatima domin mu kawo ta mu nemi kuɗi na fansa a wajen mahaifinta. Na'am. To ya aka kai? Lokacin da muka gama da su akan zan taho da ita, da na je unguwarsu tana gani na sai ta taho wajena, tana zuwa wajena sai na ce mata Fati, ta ce man na'am, ta ce man mutai ka sai man alewa, sai na ce to ba matsala mu je in sai miki. Da muka je na sai mata alewa bakin titi, sai ta ce man to yanzu ina za mu, sai na ce mata Katsina za mu je. Ta ce me ake yi? Sai nake cewa biki ake yi. Ta ce ai mun je mun dawo.
sai na ce mata ai yanzu ma an ƙara komawa ke ake jira ma sun yi gaba shigo mu tafi. Ta ce to ai ban da takalma, sai muka je na sai mata takalma sai na taho da ita. Da na taho da ita tun ina kan hanya sai na kira ɗaya daga cikin abokaina na ce mai gani nan na taho da ita. Sai ce min to shikenan ba matsala, yana jarabawa amma in na kusa shigowa Katsina in kira shi. Sai da na zo welcome to Katsina sai na kira shi na ce mai gani nan na zo da ita. Sai ce min to mu jira shi a wani junction dan ya fito paper zai zo zai same mu. Da ya zo ya same mu sai muka taho, muna cikin tafiya ce man gidan da ya tana zan mana za a zauna, gaskiya yanzu gidan duk bai kwanta mai ba, don haka yanzu abin da yake tunanin za a yi bari zai kira wani abokin shi mai suna Ali wanda yake tunanin za a samu gida a wajen shi lahiya lau, kuma shi ma dan ta iya ne dai duk abin da muke bukata duk wani haɗin kai zai bada. Da aka kira Ali ya zo sai ya ce ba matsala za a samu gida. Sai muka tafi, aka tara mashin muka hau muka tafi gidan. Da muka je gidan sai ya kira abokin shi ya ce mai ga munan mun zo gidan kuma babu makulle, ce a duba nan wajen yan uwan shi ɗalibai suna nan ɗaki na kusa da nasu, a tambaye su makullin su yana buɗe ɗakin, to su ma ba su dawo daga hutu ba. Shine sai aka ce to ai wannan ɗin kwaɗan yana yin sharin aje a samu wani. A ƙarshe dai kuka aje ta a wannan ɗaki? Muka aje ta. Kwana nawa? Kwana 4. To ya aka yi wajen magana da shi mahaifin ita yarinya? Wannan abokin na Ali shine yake magana da shi. To Aliyu zo. Ya sunanka? Aliyu Salisu. Aliyu Salisu, shekara ka nawa? 19. A wace unguwa kake? Sabo unguwa. A ina, a Katsina? A Katsina. To ya aka kai, an ce kai ta magana da mahaifin yarinyar? Ni ne waya da shi. To ya kai? Na canza murya ne, na yi waya da shi tun. To kai mana muji ya kai magana da shi. Na ce mashi assalamu alaikum. Ka gane mashi magana ya ce ma a ce to haka na da kunshi hankali ɗaya ka bata kwana gida ba, ka she baka gane mu ba, shi ya gane mu, shi na ce to mu muka ɗauki ɗiyarka, shi ya ce mana yana shan jin miliyarta. Ya muka ce mashi za ka ji miliyarta amma muna shan kuɗi wurin ka miliyan 50. Shi na kashe waya, sai na dawo na gaya masa, ya ce yana son jin muryarta. Sai muka ɗauke ta daga ɗakin muka sauka ƙasan bene muka yi waya ya ji muryarta. Sai muka katse wayan muka maido ta, sai na je na ƙara buga mashi waya. Bayan mun yi shawara da su sun ce miliyan 50 ya yawa a ce mashi miliyan 20. Sai na ƙara buga mashi waya na ce kana jin mu za ka kawo mana kuɗi naira miliyan 20 jan haka a shi aka, in kuma aka samu matsala shaɓanin haka kashin sholan. Shi na katsa waya, sai muka dawo muka shawara da su, aka ce a bari sai gobe a ƙara kiran shi. Sai gobe na ƙara kiran shi, sai ya ce mana wallahi tallahi shi bai da miliyan 20, miliyan 2 ce ya buga ita kaɗai ya samu. Sai muka na katsa waya muka shawara da su, sai suka ce a shi miliyan 2. Mun shirya za a shi miliyan 2 ya aka ce ni in je in asa, na buga mashi waya shi za mu haɗa ka da yalan mu nan kusa da galinku, ka zo ka tsina lawul illiyafa zai an shi kuɗi hannunka. In mun kirga mun ga shin kai miliyan 2 shi za mu gaya ma inda za ka je ka ɗau ɗiyarka. Shi ya ce man to sai na je rawul illiyafa ina waya da shi, ina zuwa an sa kuɗi sai aka kama ni, ma'aikatan ku suka zagaye suka kama ni. Sai na ce masu to na san inda sauran suke, na ba da namba shi. Daga nan aka kama su sauran? To kai zo. To kai ya sunanka? Sunana Muhammad Ibrahim. Muhammad Ibrahim. Shekara ka nawa? Shekara ta 19. To ya aka yi? Wannan Abdul abokina ban san shi ba, ya zo ne nan cikin unguwarmu a King's Paradise muka haɗu da shi. Da mu haɗu da shi shine yake ce min kwana 2 dama ya taɓa zuwa ba mu haɗu da shi ba, ban mu gaisa ba. Kai mu daga muryarka. Okay, to sai nake ce mai to ya ake ciki ne, ya ce min lafiya lau. Sai yake gaya min wani kawun shi ne yasa aka kidnapping ɗin shi, aka an shi miliyan 260. Shi ne yake a hannun aka karɓi miliyan 200? A hannun baban wannan. Shi ka san baban shi? A'a. To kuma kai ka yarda da abin da ya faɗa? Shi ga abin da ya ce min. To sai aka yaya? Sai na ce mai to ban gane ba, ya ce min shi kanwa shi aka ɗauka, amma kanwa shi ta rasu wajen shi. Ta rasu wajen kidnapping shi. To yanzu shi ne yake so ya rama? Sai ya ce min fansa ce yake so ya yi menene na ce a'a. Da na gaya mai haka sai yake ce min to ai shi an gaya mai wanda ya sa aka ɗauke shi da kanwar shi. Sai na ce wa ya gaya mai, sai ce to an aka yi kidnapping ɗin mutum ana haɗa shi da duk mutum guda, ana haɗa shi da duk mutum guda ɗaya ya dinga kallon movement ɗin shi ko wani abu, to shi ke gaya mai komi da komi. Sai na ce mai to kai yanzu ka yarda? Kuma ya ce iya yadda, saboda ya ga ya canza gida ya sai mota ya yi mini ya ce to shikenan. Muka shashantar da maganan nan wurin, ina zuwa jarabawa
sai ya kira ni ya ce tafi kun kwana- shirya kai ya ce kun shirya kai da shi zai ɗauko yarinyar nan daga Kano ya kawo kai kasa inda za a ɓoye ta haka aka yi shi tahiya ya Kano kwanan shi 3 ban ƙara ganin shi ba bai kira ni ba ban san kuma ina ya kirawo ka ya ce ya zo da kira ni, yarinya ya ce min gashi a Kano nace ya zo da yarinya ya zo da to yarinya. kuma ya kake mana ɓoye-ɓoye sai na ce ya kirawo ka ya gaya maka cewa ya sato yarinyar nan kai kake da wurin da zaka ɓoye ta tunda shi ba a Katsina yake da zama ba kuma kai ka kirawo wannan ka bashi wuri kai magana abin da ya warin ki sai kai yaya sai na kira wannan dama ya zo gidanmu bai samu namba ta ba da ke an sace mai wai maman mu ta bashi namba ta sai ya kira ni ke ce mai ina yana ke ce mai kana ina ne ya ce mai ina gidan ce to da Allah yanzu ina za mu haɗu da kai kaji muna son wani wuri da Allah inda za mu dan na kwana biyu sai ce min to shikenan bari ya zo inda muke sai ya zo sai ya kira wani abokin shi dan makaranta ka bude bakin ka su ji sai ya zo sai ya kira wani abokin shi dan makaranta sai ce mai to a je ɗakin kusa da shi yana buɗe ɗakin a ansa to da aka je sai ba ma su dawo ba sai aka sako kasa wurin masu da makullai aka an shi makulli sai aka buɗe ɗaki aka ajiye yarinya kwananta nawa kwananta 3 to ya kuka yi wurin karɓar kuɗi ni ban san yadda suka shirya ba saboda ba da ni suke ta yayin waya ba kuma ban san da kai dai ka shirya an ba da wuri kuma har ka ce kai lokacin sayan mota ka yayi a karɓi kuɗin fansa za ka sai mota to yanzu